Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. A halin yanzu za ku kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Modibo Mauludu Tola, shugaban kwamitin zawiyoyi na jihar Adamawa, yake gabatarwa kullum a masallacin Juma'a na Alhaji Miji Yawa Kogama, Bawe Belwa, jihar Adamawa, Nigeria. Da misalin karfe 12:30 na rana zuwa karfe 1:30, kuma ake sakawa a FM Nas na Yola karfe 10 na safe zuwa karfe 11. Mai jan baki Hafiz Aliyu Maulud, a sha kallo da sauraro lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي وطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذا قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم وأنبئكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda ba ta da iyaka bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sati haduwarmu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma Al-Qur'anul Karim. Muna cikin suratu Ali Imran. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari makircin da Yahudawa suka yi wa Annabi Isa alaihi salam na cewa za su kashe shi, suka tura jan daba daga cikinsu suka shiga gida don su kashe Annabi Isa alaihi salam don kin wa'azin da yake musu na kaɗaita Allah da bautawa Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da shi, ya daga ci sama, sai ya saka kamannin Annabi Isa ne a ɗaya daga cikin jandaban da suka shiga gida. Da Allah ya daga Annabi Isa sama da wayanda suka fito, sai wayanda suke waje suka ga kamar ga Annabi Isa ya fito, sai suka fada kansa suka kashe shi. Sai jayayya ta kaure tsakanin su ya su akan cewa wato sun kashe dan uwansu ne, wasu kuma suka ce a ba dan uwansu ba, Annabi Isa suka kashe. A nan ne suka yi wato kashe tsakanin su
suka yi kisa kai da yawa tsakaninsu a dalilin wannan mutum. Annabi Isa ko Allah ya tsere da shi ya hayar da shi sama. Shine Allah ya ce cewa wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Sun yi makirshi wa Annabi Isa alaihi salam, Allah ya kiyaye shi, Allah ya maida shirin makirshin su a kansu. Ai Allah shine ya fi kowa iya makirshi ko maida martanin makirshi. ويمكرون ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. آية da muka tsaya a kanta kenan a karatunmu da ya gabata. A aya da muka tashi a kanta ma magana da ya kan Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wataala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Shi yanzu kayi shekaru wajen 33 kana tare da ɗan uwanka bari Isra'ila, kana musu wazi, kana musu gargaɗi. ba su yadda ba, har ma sun tashi za su kashe ka, amma bari zan daga ka sama, zan ɗauko ka, in raba ka da su yanzu, in kai ka sama, sannan kuma zan tsarkake ka daga damuwoyinsu, damuwoyin da kake tare da su, da wa'innan mutane zan tsarkake ka daga wa'innan matsaloli. Sannan kuma duk wanda ya bi ka bi na gaskiya, shi zai zama ɗaukakakke akan wa'inda ba su bi ka da gaskiya ba har zuwa tashin kiyama. A karatunmu na jiya dai mun ji wanda ya bi Annabi Isa da gaske, to lallai ba zai shaida shi dan Allah, ba zai shaida shi bawan Allah ne, ma'aikin Allah. Domin haka yake shi Annabi Isa alaihi salam, shi bawan Allah ne, ma'aikin Allah, annabin Allah. Wanda duk yake bin sa da gaske dai, to a haka zai tsaya, ba zai shaida shi dan Allah ba. Shi ne ke kunshi a cikin wannan aya. Allah subhanahu wataala yake cewa iz qala Allah, yayin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa, wai a lokacin aka yi yaya? A lokacin aka yi makirci. Su yadda ba sun shiga kenan da shirin za su kashe shi, Allah zai daga shi sama kenan yayi masa wannan wahayi na wannan aya. Qala Allah, yayin da Allah ya ce ya Isa, ya kai Isa, inni mutawaffika, zan damko ka in hayar da kai sama. Mutawaffika ba wai zan matar da kai ba. A lugar larabci ɗaukan abu ana kiransa waffa, cika alkawari ana kiransa waffa. To shi yasa idan mutum ya mutu ake kiransa tufiya, wato ya mutu, Allah ya ɗauki ransa. To ɗaukawa, yadda Allah ke ɗaukan mutane yana da kashi-kashi. Bacci ɗaukawa ne. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati har zuwa ƙarshen ayoyi. Allah ya ce shi yake ɗaukan rayukan masu bacci. Idan mutum zai yi bacci, Allah sai ya damƙi ransa, amma da sauran tushen ran, da sauran gangan jiki. Amma Allah ya ɗauki ran ɗin, mafi yawan ran. Shi yasa ba zai iya magana ba, ba zai iya ci ba, ba zai iya sha ba, ba zai iya tashi ba. Za ka yi magana ba zai ji ba, za ka zo ba zai gani ba. Me yasa? Allah ya damƙi ransa, amma ba gaba daya ba, da sauran ɗan jijiyan ran ne. Shi yasa yake numfashi, alaman ragowar jijiyan ran, shi yasa yake numfashi ha. Lokacin da Allah ya dawo da ran da ya damƙa, shi ke da sai mutumin ya tashi, yana ji yana gani yana magana. Sannan idan ajalin mutum ya zo, sai Allah ya damƙi ran gaba da yansa daga jijiya. Shi ne tawaffa ke da tawaffa, ai amata. Idan Allah ya damƙi ran daga jijiyarsa, shi ke nan. Sai kaga jiki ya kwanta, babu sauran jijiyar rai. To a lokacin ba zai iya magana ba, ba zai iya ji ba, ba zai gani ba, ba zai tashi ba. Haka ne za a yi. To ya tabbata haka nan, to sai ya ce to tunda an ɗauki ran hadda jijiya, Allah ya damƙi ran hadda jijiya. Ba magana ana gidan ranɗi zai dawo, babu alamar dawowar ranɗi, to ne gangan jikin nan ba ta da amfani.
a je a tone abin ne ana kira irin wannan ma tawaffahu, Allah ya damgiransa gaba da yansa da jijiyarsa. To annabi Isa alaihi salam shi kam Allah ya damƙe shi ne da gangan jikinsa gaba daya, ran din na jikin ba damƙiran ba, ran din na jikin sai Allah ya damƙi gangan jikinsa gaba daya daga doron ƙasa ya hayar da shi sama, ya kai shi sama ta biyu. Shine inni mutawaffika, ni zan damƙe ka da gangan jikinka gaba daya na kai ka sama ta biyu. Ilayya zuwa gare ni, inni mutawaffika ilayya wa rafi'uka ilayya, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni zan damƙe ka daga ka zuwa gare ni. Cewa wa rafi'uka ilayya din nan ba yana nuna mana Allah yana sama kadai ba, Allah yana ko ina. Domin kamar yadda muka sani, inda za ka gane Allah yana ko'ina a zahiri fa, ba shiga maganan haƙiƙa ko maganan sufanci ba ko maganan askaru ba, a zahiri inda za ka gane Allah yana ko'ina. Gashi Allah shi zai daga annabi Isa zuwa gare shi ko? Ya kai shi ta sama ko? To annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan mutum ya yi sujada ya fi kusa da Allah a lokacin ya ruƙe da ke bukata. Kaga lokacin da mutum ya yi sujada kuma ya ƙara nisa da sama ne. Amma annabi ya ce a lokacin ya fi kusa da Allah cikin ibadarsa, a lokacin ya roƙi Allah abin da yake bukata. Kaga Allah yana ga sama. Idan ka yi wala zaka tafi masallaci, idan an tambaye ka ina zaka ce zan tafi gidan Allah. Wa annal masajida lillahi, al masajidu buyutullah wa zuwaruha ummaruha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masallatiyya dakunan Allah ne. Masallatiyya dakunan Allah ne. Wanda suke ziyartar wa'annan masallatiya su ne masu raya dakunan Allah. To kaga masallaci dakin Allah ne. Kaga Allah yana ko ina, idan ka zo kuwa ba za ka yi magana da kowa ba sai Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan.